Assalamu alaikum jama'a ga labaran duniya daga ni mai karantawa Shamsuddin Abubakar. A yau Litinin 5 ga watan Agusta shekara ta 2024 yayin da 'yan Najeriya suka ci gaba da fita zanga-zanga sakamakon bayanin da President Bola Ahmed Tinubu ya musu ajiya ba su gamsu da shi ba. Abin da yake ta yawo a kafafen sada zumunta shine yanda 'yan Najeriya suke ta daga tutar ƙasar Rasha. Abin da ya ja hankali sosai a kafafen sada zumunta kamar yadda kuke ganin faifan bidiyon a haka. Jama'a kun ga abin da ke faruwa a yanzu haka a garin Kano bayan buɗe gari kamar yadda gwamnati ta bada umarni daga karfe 8 zuwa karfe 2 zuga dandazon matasa nan suna daga tutar Rasha suna nuna rashin goyon bayan su akan wannan gwamnati. Ubangiji Allah ya kawo mana sauki. Allah ya kawo mana sauki. Majiyar labarin da muka samu a yau shine ana zanga-zangar lamana babu wani tashin hankali dai zuwa yanzu. A wani bangare kuwa wani jami'in ƙasar Nijar ne yake tir da 'yan Najeriya da kuma sojojin Najeriya akan sun kasa ansan mulki daga hannun wannan mutumin. A dai cewan shi ya ce ya kamata a ce sojojin Najeriya sun ansa mulki kamar yadda kasashen yamma suka yi. Ga faifan bidiyon shi kuma yadda yake jawabin nasa. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje zan yi wata yar tambaya ga mutanen Najeriya. Wai duka Najeriya yawan sojojin ga da kuke da su da dubbunan sojojin ga da kuke da su a ce ba za a samu mutum ɗaya kamar Janar Birgiya Abdurrahman Chani ko kuma Asmai Goita ko kuma Ibrahim Traore da zai kifar da wannan gwamnatin ta wannan tsohon ya ja ragaman Najeriya. Ba za a samu bane koya ne. Kuna da dubbunan sojoji ba za a samu mutum ɗaya jarumi da zai kifar da wannan gwamnati ya ja ragaman Najeriya bane ko menene? A ƙarshe ba za mu ce komai ba sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar mu Najeriya. Allah ya zauna mana da ita lafiya. Ku yi subscribing YouTube channel ɗin nan idan wannan karin ka na farko ne da ka fara zuwa kan YouTube channel ɗina. Nagode.